tsahi na kai ko to tono tsahin da kai tsahin da kai sai ka tono shi da kaza da man ka saba tsahi kuna kai zuwa kina kuna tsahi mana kasan mu na jere ko wuri ki tsahi ne ka jire me wurin mu ga ina zaka tono sai mun ga karshen ka ni ba shi ba mushriki bane amma ne kana shirka ko ni si zuwa shirka hada shirka shebani ya musinta ya shebani ya dijajatin kabiratan ya kada gari ya dijajatin halloweenatin tumar oba klikina this is klikina ikada na chicken kata ne chicken you the chicken chiu chicken dare na baka na ba take ce bela this is chicken ga kon kan chicken na ija kutu mala haga ramen da ho abu ga bere ki wannan goro mutuwa da nan to ci digada annan dille din lugare kan do kan do wala kan do.